akwai wani mutum ne yana zama da matansa da iyalansa, yana da yara guda 5. A yaran shi guda 5 babban ta mace ce, tana karatu a jami'a. Sauran ma suna ko sai secondary school har primary school, amma ita ce babba. Sunanta Aisha. Aisha tana da kyau sosai kuma tana kokari tana sa hankali a karatu, tana kokari. Kuma Aisha kyakkyawa ce sosai. Duk wanda ya ga Aisha sai ya yaba ma kyauta. Amma iyayenta ba su da karfi sosai. Da tana zama ne a hostel tana karatu. Sai yadda ka sanya koma abubuwa suna ta koma baya ba kuɗi, sai babanta ce ta dawo ta zama da su a gida. Lokacin da take da class, in tana da abun yi a makaranta, sai a lallaba ba ta kuɗin mota ta je ta yi karatu, ta je makaranta ranar. Randa ba komai kuma ta zanna. Don ai mata cefane ta zanna a hostel, suna cefanen gida nasu, abun zai mar yawa, ba zai iya ba, kamar rike gida 2 ne. Kuma yadda ka san yake tafiya yanzu, bai da kuɗi ba zai iya ba. Ta yi hakuri ta zanna ce ta karatunta a gida. Sai ta ce ba damuwa. Aisha tana da kyau kuma tana da kwazo sosai a makaranta, tana kokari, tana da ilimi sosai. Tana sa hankalinta a karatu. Kullum baban na bata shawara ta sa hankali a karatu. Ta gama Allah bude hanya ya taimake ta. Ta gama Allah bude hanya ta samu ko aiki, sai ta taimaka ma sauran kanninta. Don su karfi raguwa yake yi. Da yake iyayenta ma ba su da kuɗi, shi yake sa karasa ta kwazo ma, ita ma tana kokarin karatu da ganda za ta taimaki iyayenta. Aka ci gaba da zama haka. Wata rana ta je makaranta tana dawowa ita da kawarta. Sai kawarta ce ta raka ta mana. Mamanta ta aike ta saya mata wani sabulu a supermarket. Sai Aisha ta yadda ta raka kawarta supermarket, sun je sayan sabulu. Sai wani attajiri ya ga Aisha, yana ganin ta kawai wai ta kwanta mar a rai. Ya zo ya same ta, ya gaishe su, suka ansa. Ya ce yana so magana da Aisha. Aisha ta yayyayi dai da kyar ta dan bashi minti 1, ta ce ya gaya mata abin da zai faɗa. Don ba ta kula maza, tana kokari ta sa hankalinta a karatu. Da kyar yayi ya ce yana so su yi abu, ya ganta kawai ta mishi ne, yana so karɓa numbanta su gaisa kaza take da kyar mutum ne lallaba Aisha ta yadda ta bashi numban wayanta. Ana nan sun ci gaba da gaisuwa, yana kiranta, suna magana, tana dai mishi yanga har yanzu. Shi da ya ganta kawai ya ta kwanta mar a rai, ya ce kawai shi kan ya samu mata. Yana kiranta, suna gaisuwa kaza. Sai yake ce me yasa take zama a gida, ba ta zanna a makaranta ba. Sai take ce gaskiya da fa ta zanna hostel din nan, amma yanzu gaskiya abubuwa ba su tafiya daidai ne, shi sa iyayenta suka ce ta zanna a gida ai ta maneji har sai da Allah ya bude hanya. Duk lokacin da tana da aji tana zuwa makaranta. Sai ce to amma kika samu wanda zai biya miki kudin hostel din, zaki zanna, yana dan taimaka miki. Sai ta ce za ta zanna mana. Sai ce to ba damuwa, ki shirya ki ga iyayenki, zan biya miki kudin hostel, ki zanna ki karatunki. Duni ma gaskiya kin kwanta mi yare, kuma ina jin daɗin in naga mutum na sa hankali a karatu. Kin burge ni ne. Ta ji daɗi kuma tana son maganan Allah, tana sallah sosai, tana sallah kan lokaci, sallah ba wuce ta. Duk abun da ya kamata da ya na gari take yi. Aisha tana ta da wayannan halayya. Aisha ta samu babanta da maman, ta gaya musu cewa akwai wani fa ya ce na so biya mata kuɗin hostel da zai hadda wasu kan abinci, zai dan taimaka mata. Sai an suka tambaye ta waye shi ne. Sai Aisha ta musu kariya, ta ce ta dan waye shi, sun dan kwan biyu suna abokantaka. Shi ko yaga tana zuwa makaranta daga gida ne, sai ce zai taimaka mata. Sai iyayen suka ce ba damuwa, ta kawo shi su zo su ganshi, sai su gode mar, ta kira shi mana. Sai Aisha ta kira wannan attajirin. Ba wani babba ne sosai a shekaru ba, amma yana da bala'in kuɗi. Sai ya zo gidan ya gaishe da iyayen, ya ce gaskiya yana so ya taimake ta ne kaza. Suka mar godiya sosai. Ya ce ba matsala. Sai attajirin nan ya tafi. Maimakon ya je biya ma Aisha kudin hostel, sai je saya mata gida, amma bai gaya mata cewa ya saya mata gida bane. Ya siya wani gida bai da nisa sosai da makaranta. Ya ce yana so ta zo ta zanna a gidan. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari. Ku like, ku yi share, ku subscribe. Yawwa, sai anjima.